barkanku da kasancewa da mu a bidiyo kamar haka. Yau insha Allah bidiyon mu zai nuna maka hanyar da zaka bi ka cike wato ainihin tallafi na MTN Foundation da kuma Meta da kuma Microsoft. Wato ainihin wannan tallafi ne wanda aka tanadar domin wato ainihin matasa masu kimanin shekaru 18 zuwa 35. Kai ma zaka iya cikewa domin ka kasance ɗaya daga ciki. Abin da zaka yi wato ainihin sauran ƙarin bayani da sauransu ba zan tsaya ina mana su, amma dai a takaice dai wato ainihin za su ɗibe ku ne ko da a ce baka da wani skill na kasuwanci, baka iya wani kasuwanci ba, ko da kana kasuwanci, ko da baka kasuwanci, ko da kana son ka samu ilimi akan kasuwanci ne zaka iya cikewa. Sabida za su baku wato ainihin kuɗi ne kimanin 300,000 bayan kun gama training ɗin, wanda za ku iya faɗaɗa kasuwancin ku in kana kasuwanci kenan. In baka yi kuma ya ishe ka ka fara kasuwanci, kafin nan kuma in ilimi kake nema akan kasuwanci wannan dama baka buƙatan wannan kuɗin. To kaga wannan hanya ne mai kyau wanda zai ɗauke ka zuwa in kana level na ƙasa ka je zuwa level na sama ta wannan tallafin nasu. Kuma tsare-tsaren su za ka yi apply a online ne kamar yadda zan nuna mana a wannan bidiyon. Kafin nan bayan sun turo ma email sako kan cewa kana daga cikin wanda kuka yi nasara, to wato ainihin MTN za ta ringa turo ma kati domin wato ainihin ka ringa attending na training ɗin, ka ringa wannan dan sabida training na farko online ne. Kafin nake ga training nasu na biyun ba online bane, zaka zaɓi state ɗin da zaka je kai training ɗin ne. Bayan kun gama ka zama kan cewa kuna daga cikin masu nasara a cikin 3,000 da aka yi training na online ɗin da kuma na zahiri ɗin, to za a ɗauko wato ainihin guda 300 su ne wanda suka fi kowa ƙwazo kenan, su ne za a ba su wannan tallafi na 300,000 nan. To Allah ya bamu sa'a. Abin da zaka yi wato ainihin da farko zaka zo, zan ajiye ma link a description kenan. In kana kallon bidiyon a YouTube ne, ka je daidan wato ainihin sunan bidiyon, title na bidiyon kenan, sai ka danna akan title ɗin. To abin da zai kawo ma kasan shine description, a wajen zan ajiye ma, ko kuma ka je wajen comment kawai ka danna akai, za ka kalle shi a comment na farko link na wannan. Ni ga link nawa daidai nan wajen, sai in danna ya shiga wato ainihin domin ya kai ni ya buɗe mana wannan site nasu, domin in nuna muku yadda za ku yi filling sabida gudun akasi ko wani abu makamancin haka. Kamar yadda kuke kallo network nawa ne babu kyau, gashi kuna kallon yana min shirme dai, amma gashi yanzu nake ga zai buɗe. Yawwa, bayan ya buɗe site ɗin da kuke kallo za ku kalle shi kamar haka. Za ka iya contacting nasu domin ka nemi ƙarin bayani ko wani abu makamancin haka. Kafin nan duk wani ƙarin bayani wanda kake buƙata ga suna daidai nan wajen. Ka ga gashi nan daga MTN ICT Business Skill Training. Ka gani gashi nan daga nan farko, za ka zo duka ka karanta wannan kana neman ƙarin bayani. Da yake ni ban tsaya na yi wani dogon bayani ba saboda kar bidiyon ya yi tsayi. Kun kalla ga irin status ɗin ma gashi nake wannan duk state ɗin Najeriya ma za su iya samun wannan ɗin, za su iya samun wannan program ɗin. Ka gani ga state ɗin da suke attending da dai sauransu baki ɗaya. Ga kamfanin kaga Microsoft da kuma Meta su suka ɗauki nauyin, ga kuma wato ainihin sai ka zo wajen inda aka rubuta click here to apply. In kana so ka yi apply ka cika wannan form ɗin kenan, sai ka zo nan wajen, sai ka zo ka danna akan nan wajen. Kamar yadda kuke kallo yanzu ni na danna akan wajen click here to apply, zai kawo min waje kamar haka. Form nasu yana da matuƙar sauƙi, amma dai bari nuna mana ne abin dala-dala ta yadda ko da a ce ba ka taɓa cika wani form ba, za ka iya cika wannan form ɗin saboda matuƙar sauƙin shi ko wani abu makamancin haka. Ba wani information da yawa suke nema ba. Anan suna neman first name wato ainihin sunanka, za ka zo ka sa. Anan suna neman surname, sunan mahaifinka, za ka zo ka sa. Anan suna neman email address naka, za ka zo ka sa email address naka kamar yadda kuke kallo nake sanawa. Anan wajen za ka zo wajen phone number, za ka sa phone number ka da kuke kallo. Wajen gender za ka zo ka zaɓa kan cewa kai namiji ne ko mace ne. In kai namiji ne za ka zo ka danna akan male, in kai mace ne za ka zo ka danna akan za ki zo ki danna akan female kenan. To amma ni da yake namiji ne zan danna akan male. Sai wajen date of birth, sai ka zo ka rubuta date of birth naka kamar yadda kuke kallo. Sai ka zo ka zaɓi wato ainihin shekarun haihuwanka tukun. Yanzu a misali gashi, a misali ina aiki da 2002, 10 August, ina ta August ko? August, 10 August, yawwa kamar yadda kuke kallo 10 August 2002. Sai su tambaye ka shekara nawa ne a daidai nan wajen. Sai ka zo ka sa musu iya adadin shekarun da wato ainihin kake da shi kenan. Sai ka lissafa abin ya zama dai kan cewa daidai date of birth naka. To bayan ka yi wannan kun kalli yanzu page na farko dai automatically dai yanzu mun riga da mun gama cike shi. In ka tabbatar komai naka already ka riga ka cika shi normal kenan, ka yi filling komai normal, sai ka zo ka danna akan next domin ya buɗe ma page na biyu. Ga page na biyu da kuke kallo zai kawo kamar haka. To sai ka zo wannan na farko kenan, country da aka haife ka. Country da aka haife ka sai ka zo ka zaɓa. Gashi kun ga ƙasashe ma da yawa ne wato ainihin suke ba da tallafin, ba wai iya Najeriya ba ne kawai. Ni da yake a Najeriya aka haife ni zan zo nan. State of origin shi ma sai ka zo ka zaɓi wato ainihin state da aka haife ka, wato jihar da aka haife ka kenan. Ni da yake a Borno aka haife ni zan zo sa nan. Kafin nan kuma wannan wato ainihin country da kake zaune shi ma sai ka zo ka danna nan. Sai ka zo ka zaɓa kenan. A misali yanzu shi ma dole zan je in zaɓi Najeriya ɗin da yake a nan nake a yanzu ma haka. Kamar da kuke kallo ga Najeriya a nan na riga da na sa.
sai mu zo kuma shi ma state ɗin jihar da aka haife ka kenan, gashi shi ma ƙasar nan da kuke jihar da kake zaune afwan jihar da kake zaune kenan, sai ka zo ka danna akai sai shi ma ka zo a wani jiha kake zaune a yanzu, to shi ma gashi nan a Borno nake. To sai ka zo wajen wannan which is your business is located, which state is your business located, to wannan zai zama garin wato ainihin a wani gari kasuwancin ka yake, ya dangana a garin da kake ne ko a wani gari ne, ta yiwu yanzu kana zaune a wannan garin amma kuma a wani gari kasuwancin ka yake da dai sauransu, amma ni da yake a nan nake kuma komai nawa a nan nake gudanarwa, kasuwanci na ma a Borno yake, zan zo in sake sa Borno. Sai ka zo ka sa address ɗin wato ainihin kasuwancin ka a daidai nan wajen, kamar yadda kuke kallo gashi wannan na riga da na sa address na wajen kasuwanci na da kuke kallo. Sai ka zo wajen wannan training location inda za ka yi training kenan nake ga ko, inda za ka yi training kamar yadda na gaya muku akwai na online akwai na kuma wato ainihin za ka je ne ku je ku ɗauki wannan training ɗin, to ya dangana sai ka duba wannan state ɗin, ko da a ce babu state naka a ciki sai ka duba wanne yafi kusa da kai, kamar yadda kuke kallo ni yanzu nake Borno kun san dai Yobe ta fi kusa da ni, sai in zaɓi Yobe kan cewa wato ainihin suka neme ni mu je mu yi training zan tafi wato ainihin Yobe ne, sai in danna kan Yobe. To shikenan yanzu na riga na gama wato ainihin sai in duba information na filin daidai ne, to in na duba daidai ne to na riga na gama wato ainihin filin na riga na gama filin na step 2 ɗin kenan, za mu tafi zuwa 3. Bayan mun zo 3 zai kawo mu waje kamar haka, do you currently own a laptop, tablet or internet enabled mobile phone? Wannan yana tambayar mu akan cewa a halin yanzu muna da waya ne ko laptop ko kuma wani abin da ya danganci internet ko mobile haka mobile phone gabaki ɗaya. In kana da shi abin da ya shafi abin da kake hawa yanar gizo kenan sai ka zo ka sa su, in baka da abin da yake hawa yanar gizo ta yiwu a kafe aka cika maka wani abu makamancin haka ko kuma wani ne ya cika ma amma baka da abin da kake hawa internet wato ainihin baka aiki da waya ko kwamfuta ko wani abu makamancin haka, to sai ka zo ka danna akan no. In kuma a misali kana da waya ko kwamfuta ko tab ko wani abu dai makamancin haka wanda yake da access to internet connection sai ka zo ka danna akan yes. To yanzu ni ina da waya bani da matsala na zan iya wannan zan sa akan yes, ko kana da kwamfuta ko tablet zaka zo ka sa yes ne. Kafin nan nan kuma do you currently on business, to sai ka zo wato ainihin yanzu aka kana da kasuwanci ne sai ka zo ka zaɓa kai in kana da shi, in kuma baka da shi ka zo ka sa no, in kuma kana da shi a misali kamar nawa haka nan da kuke kallo to shikenan, in kuma baka da shi in kana da shi ka sa yes, in baka da shi kuma sai ka sa no. In kana da shi ɗin to wani irin kasuwanci ne kake sai ka danna kai domin ka zaɓa, kamar yadda kuke kallo ga kasuwanci da dama, to in ba ka kalli wannan kasuwancin baya daga cikin kasuwancin ka zaka iya danna kan order gashi na daidai nan wajen, in kasuwancin da kake ba a lissafo shi a cikin wannan ba kenan zaka iya sorry, in kasuwancin da kake ba a lissafo shi a cikin wa'innan ba sai ka zo ka danna akan order gashi nan da kuke kallo a daidai nan wajen. To amma ni da yake nake ga irin kasuwanci na nake ga akwai anan ko babu ma dai na san dai ba za a rasa ba, ga media and entertainment da yake shi ma ina yi sai yanzu in danna akan shi kenan, wannan kasuwancin kenan ni tunda na san ina yi, in baka kalli kasuwancin ka ba sai ka danna akan order kawai. To amma ni da yake ina media and entertainment sai yanzu in danna kai, bayan na zo na danna nan zai zo ya tambaye ni where do you see your business in 1 year, kaman a ina kake so kasuwancin ka ya kasance ne ko mene na nan da shekara ɗaya. To kaga wannan dai tambaya ne dai wanda yana buƙatar wato ainihin ka musu ɗan bayani akai kaɗan, kamar yadda kuke kallo gashi na musu bayani akai. Kamar yadda kuke kallo gashi na musu ɗan ƙarin bayani dai da inda yake so da inda nake so kasuwanci na ya kai da dai sauransu. Don mun riga da mun gama wannan step ɗin sai mu tafi step 3. Bayan mun tafi step 3 zai kawo mu waje kamar haka, yana tambayar mu do you attempt any ICT or entrepreneurship or business skill training. To wannan yana tambayar mu akan cewa mun taɓa attending na wato ainihin abin da ya shafi kwamfuta ko wannan entrepreneurship irin kasuwanci dai haka mun taɓa wato ainihin training akai. To sai ka zo ka danna akai, in ka taɓa training akan irin wannan abun sai ka zo ka danna akan yes, in ba ka taɓa training ba ka san harkan wani kwamfuta ba ka taɓa training akan wani kasuwanci ba sai ka zo ka danna akan no. To amma ni da yake na taɓa zan zo in danna akan yes. To nan wajen kuma gashi yauwa yanzu wannan nan kuma gashi in ka taɓa sai ka sa musu sunan wato ainihin makarantar da ka taɓa ɗin, sunan makarantar da ka taɓa da shekarun da ka fara wato ainihin ƙarin bayani dai akan wannan. In ka taɓa sai ka zo ka sa musu wato ainihin iya tsayin da ka taɓa wannan kasuwanci ko wani abu makamancin haka da sunan shi dai ƙarin bayani dai akan wannan kasuwancin da ka taɓa ɗin. In kuma ba ka taɓa ba misali za ka zo ka danna akan no haka da kuke kallo, to shi dama ba ka buƙatan ka amsa zai kawo mana inda za mu sa
wato ainihin sunan makarantar da ƙarin bayanai akan makarantar shi muka fara da dai sauransu ko shi muka gama da dai sauransu. In kuma muka sa noma ba ma buƙatar mu amsa wannan wajen gabaki ɗaya. Kafin nan kuma wato ainihin sai kuma why interested in this training, kamar me wato ainihin dan me yasa kake buƙatar wannan training ɗin, to sai ka zo ka danna kai sai shi ma ka zaɓa. Kaga I am interested in start a business, wannan in zaka fara kasuwanci sai ka zaɓi na farko. In kuma wato ainihin kana neman ilimi akan kasuwanci ne ba wai wannan ba sai ka zaɓi na biyu. In kuma wato ainihin kana son wato ainihin inganta kasuwancin ka ne na kwamfuta ko na wani business skill naka, wani other business naka dai ko wani abu makamancin haka ba sai wanda suka lissafa ba. Dan a can ma na ce muku za ku iya zaɓen order. To in kuma so kake ka inganta kasuwancin, idan ma kana kasuwanci kana so ka inganta ne sai ka zo ka danna akan nan wajen da kuke kallo. Ni da yake ingantawa nake so in yi, yanzu in danna akan nan wajen. Sorry afwan. Yanzu in danna akan nan wajen. Yawwa kun kalli yanzu da yake inganta nake. To sai gashi can ƙasa kuma rate your knowledge of ICT. To wannan kuma yanayin nisan ka a karatu ko kuma yanayin darajan mene ma zan ce ne ma. Yanayin dai nisan ka a karatu dai kawai, ya yanayin nisan ka a irin harkar da ya shafi ICT. In kana da knowledge akwai ko ba ka da shi abin da ya shafi ICT kenan, social media ko kuma irin Microsoft Word ko kuma Microsoft Word ko PowerPoint da dai internet da da kuma website, abin da ya shafi irin website ɗin nan, website usage. To sai ka zo ka danna akan nan wajen domin ka zaɓa ya yanayin wato ainihin ya yanayin nisan ka irin wannan abin. In baka da ainihin kwata-kwata kawai baka da sani akan su, zaka iya danna akan no knowledge, zaka iya danna akan beginner wato kana ɗan koyo ne, zaka iya danna a tsaka-tsaki, zaka iya danna kuma akan advanced. To amma ni a dai nan wajen zan zo in danna a intermediate ne, da yake ni na san ina da wato ainihin daidai gwargwado. To sai ka zo a misali sai ka zo ka danna akan next domin ya wuce da kai shafi na ƙarshe kenan. Shafi na ƙarshe abin da ake buƙata wato ainihin qualification naka, wani qualification kake da shi, SSCE da dai sauransu. In ka zo ka danna a daidai nan wajen za ka kalle su gashi nan NCE da dai sauransu, HND, Master's Degree, PhD. To sai ka zo ka zaɓa wannan kake da shi. To amma ni sai ka zo ka danna akan a misali accept our term and condition. To ni ba zan danna akai ba saboda ina danna zai nemi submitting da dai sauransu. To amma ni na riga na yi filin da farko, wannan dai kawai na muku ne a bisa gwaji, yawwa, saboda ku ga yadda za ku yi filin na abin gabaki ɗaya. Abin yana da matuƙar sauƙi sosai. To kai abin da za ka yi sai ka danna akan accept our term and condition, ka amince wato ainihin da duk wannan sharuɗoɗin su, sai ka danna akai. Zai kama wajen da za ka yi wannan. Balanta ma zan wannan akwai wannan da na ɗauko zan yi cutting in jona muku a wannan bidiyon domin ku kalli yanayin abin yadda komai yake ba tare da ka samu wani matsala ba. Mun gode da kasancewa da ku a Borno Play Tricks. Mu kasance da ku a bidiyoyinmu masu zuwa. Mun gode. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.